To jama'a, ƙasar America tana ma ƙasar China barazana a halin yanzu. Wato a halin yanzu komai zai iya faruwa tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar America. Kamar yadda kuka gani a sama, wato ƙasar America ce take zargin ƙasar China da ci gaba da shirin nukiliya bayan an yi zaman lafiya. Sannan kuma wato sakataren harkokin cikin gida na ƙasar America, Marco Rubio ya bayyana ma duniya cewa tun 2020 suke zura ido zuwa ƙasar China. Wato ƙasar China ta haɓaka wato wahid ɗinta daga 200 daga shekarar 2020 zuwa yanzu, wanda a halin yanzu ta ɗaga su daga 200 sun koma 600, wato ta ƙara ƙwara 400 kenan. Sannan kuma sun san da cewa shirin ta na ci gaba da mallakar wahid 1000 daga nan zuwa 2030 yana nan. Wato daga wannan shekarar ta 2026 da muke ciki zuwa 2030 kuma ƙasar China tana so ta ƙara yawan wahid ɗinta su zama 1000. Sannan ya tabbatar mana duniya cewa a halin yanzu ba za su zura ido wato kasashen China da kasashen duniya suna ma wannan dokoki karan tsaye ba, domin kuma wannan dokoki da ake makaran tsaye barazana ce ga duniya ba karama ba. Sannan kuma kasar America din ta zargi kasar Rasha da hada hannu da kasar China, sannan kuma da taimakawa Beijing wurin ci gaba da haɓaka wa'annan wato wahid din na makamin ƙari dangi. Sannan kuma kasar America ta zargi kasar Rasha da taimakawa kasar China wurin ci gaba da mallakar wahid wato domin a ci gaba da tsada da wani ɗaya a duniya. Kamar yadda kuka sani dai irin wannan barazana ce ta shiga tsakanin wato kasar America da kuma kasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda aka ce kasar Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da mallakar makamin ƙari dangi. Sannan kuma idan za ku yi tunawa a shekarar 2025 wato abin da ya sanadiyar barkewar yaƙi tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci shine dai batun nukiliya, wanda ita ƙasar ta Isra'ila take zargin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ci gaba da haɓaka shirin makamin ƙari dangi da nukiliya a duniya biyo bayan an dakatar da shirin gabaki daya. To a halin yanzu ne duniya tana jira ido su gani shin da ma an san idan America ta maka irin wannan zargin to da ƙarshe abin da ke biyo baya shine ta kai maka farmaki. To muna jira mu gani shin za ta iya kai ma ƙasar China farmaki ko kuma ƙasar Russia da wato ƙasar ta America take kirarin cewa tana taimaka ma wato Beijing din gurin ci gaba da mallakar makamin ƙari dangi a duniya a halin yanzu, ko kuwa dai za a zauna ta diplomasiya domin a tattauna kuma a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, sannan kuma a san menene yanda za a ci mutukar hanci a halin yanzu. To amma sai dai a bangare daya na tabbatar da cewa fa ƙasar China ba za ta taba yadda ta karbi wannan zargi ba, sannan kuma ta zura ma ƙasar America ido da wannan zargin ta mata. Muna jira mu gani wani martani ne kasar China za ta mayar wato kasar America biyo bayan wannan zargi da ita America tama wato Beijing a halin yanzu. Sannan idan za ku iya tunawa akwai ittakun saka tsakanin wato White House din da kuma Beijing, wanda a halin yanzu ana so a tattauna domin a gano menene ke tsakani. Yanda muka ga wato kasar China da Russia sun taka muhimmiyar rawa wurin wannan zaman na sulhu da ake cewa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma kasar America a jiya Oman, wanda kuma zaman bai nasara ba. Sunana John Tech mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki daya. Shin menene ra'ayinku ta wannan rahoto na kawo muku na cewa a halin yanzu ba wato kasar America tana ma kasar China barazana wai tana ci gaba da mallakar makamin ƙari dangi a duniya? Sannan kuma wannan rahoto duka ne a bakin Marco Rubio wato sakataren harkokin cikin gida kasar America muka same shi. Allah ya samu dace.